Eh. ina zuwa ne gida. Eh. Ana tare. Wannan da an ga mai fiskar. An je da mu. Mun gashi. Ya estoy ba. Bada open ba. Muna jin ka. Muna ji. Login kom. Alhamdulillah an dala ne. Mun gode da Allah. Hello? Kani kamu malah kau? Kamu mah?
eh buɗe ya buɗe. Eh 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 ya ba da open ba. Duba ganin ta kai dago masha ɗaya lamu. Dago mana da shi. Wani dago masha ɗaya da a cikin. Ka sha ɗaya ko? Eh Ne ta kai. Sada ne. An kuma yi mana, an kuma yi mana. Duk wani nan naka. an zo la ya gida hanya harka Ari ya fada ta kuma ne. an ga eh Za ka yi kuma. Ya dawo wala ta. Ina so la ga an kawo. Wannan ke ne amince. Ya yi magana. Amma da cikin saboda Allah ba ba ki zabe saboda Allah ne
Nikan ba na guda ɗaya kamar yanzu misali kuma waya haka kuma waya na kawo kamar hoton ne aiki za ta yi wannan aikin ko ba ta yi waya ta nan ya kan karancin abin nan gwamnati ne muke wa wai ba ta ba kuma waya ɗan hoton ne amma wasu ce wai kamar wai ta karancin ta yi tsawo ba da ba ta da budewa ba ko ko ta karamin wa ta budewa bari mu jarraba duk dai abin da dai yau kana dai za mu kara maka bol sai mu kara tambaya akan abin da ka kara fahimta abin sosai. Hayaki? Ba a